ai ni da ɗanta ne sai Allah ya isa ta yi cikin kwando miliyan ga karamar sallah kasa na je wannan shagon na kwari na so shinkafa da kayan abinci sun lalace an dafa shinkafa ta zama kamar tuwo an dafa taliya ta zama kamar ɗan jagale to ya zan yi babbar sallah na ta yi na rasa wani shagon kuma zan dosa yanzu na kawo abokaina suna min complain ai tsakanina da kai Allah ya haɗa mu da kai sai Allah ya mamu shari'a mutumin banza wa alaikum salamu kwata da hankalinka to duk ina jin abin da kake faɗi masha Allah ai dai kayan abinci kake so ka samu kayan abinci nake son in saya karamar sallah amman ba daidai babbar sallah kuma ina son in gade to da ka shiga rijiyar zaki da na shiga rijiyar zaki opposite AS Petroleum ai akwai nasiha stew duk wasu kayan abinci Allahu akbar shinkafa da kake faɗi shinkafa taliya makaroni duk abin da ka sani kenan provision ne da duk abin da zan hada bangaren mai dai Allahu akbar kai irin su siga wayo Allah madara milo kai komi da komi sai ai na tahima kawai ai kawai ka ji wurin yawwa nagode zaka sami kaya cikin inganci sannan kuma akwai sauki ka ce bana babbar sallah duk inda je da manyan kuɗaɗe na da su nagode ai ni na ma gode kawai ai kai nan gurin kawai to nagode ni ba nan nagode